ga wanda ma suke zagin manzon Allah fili da sunan musulmai suna cewa manzon Allah kaza ne, manzon Allah kaza, manzon Allah mai kwarkwata a sunan Allah wani muke a'udhu billahi ko ka yafe wa Buhari ko kada ka yafe wa Buhari, idan Allah ya ga dama mu yafe masa zai yafe masa. Na farko wa Buhari ba mushriki bane, na biyu wa Buhari masoyin manzon Allah ne, bai taba kiyayya, bai taba fitowa fili, bai taba an taba jin labarin cewa yayi mummunan magana akan manzon Allah ba. Ga wanda ma suke zagin manzon Allah fili da sunan musulmai suna cewa manzon Allah kaza ne, manzon Allah kaza, manzon Allah mai kwarkwata a sunan Allah wani muke a'udhu billahi minash manzon Allah manzon Allah kaza, wannan ba musu koyi ba bare bawon Allah mai suna Muhammadu. Wallahi tallahi duk mutumin da yake wannan suna Muhammadu ba zai shiga wuta ba. Ko ka yadda ko ka yadda, idan na faɗa maka dai a matsayin sani na da na yi da sunan Muhammadu. Amma Baba Buhari kan mutumin adali ne, kowa ya san mutumin adali ne, kowa ya san mutumin adali ne, tun a yartansa mutumin adali ne. Matsalar Baba Buhari shine yana da yadda, idan ya yadda da kai shikenan, yana barin conscience ɗinka ya jojin ɗinka. Shi idan ya baka amana yana son ka riƙe wannan amanan da amana, in ba ka riƙe wannan amanan da amana ba ya rike naka. To shi matsalan su kenan, kuma wannan ba matsala bane, kowa zai iya yin haka. Saboda haka mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, ni a matsayin na 'yan Najeriya, ina ma Baba Buhari fatan alkhairi. Allah ya sa da shi manzon Allah, Allah ya sa da shi manzon Allah, soyayyen da yake wa manzon Allah ya cece shi. Ba ruwan Allah da ba ruwan Allah da mulkin sa. Mulki kan za a iya tambayan shi abin da ya mulki, za a iya tambayan sa abin da ya mulki, amma rahama fa ba tana kan mulki ba, rahama ubangiji ba. Wallahi tallahi ba tana kan wani mulki din bane. Tana ganin idan Allah ya zo, ka zo manzon Allah, ka zo awa Allah da soyayyar manzon Allah a cikin tafiyarka, wala ha gaba. Abuwa da huta lafiya. Allah sa da ka da manzon Allah, Allah sa da ka da manzon Allah, Allah sa da ka da manzon Allah. Abuwa dai Allah sa ka gama lafiya. Na san ka gama lafiya. Kuma sannan ka duba lokacin da ya bar Najeriya, ayatul kursi fa ya karanta. An ce ayi wa annabi salati a wajen, ayi wa annabi salati sana kanta ayatul kursi a hasbunallahu ne. Ka san ma'ana ayatul kursi ba? Wallahi ayatul kursi guda daya ma kanka. Hasbunallahu ne. Babu da Allah sa da ka manzon Allah. In ka ga da maka ga za ka samu wasu wawaye daƙiƙai suna zagi cewa wai kaza daƙiƙai, wanda in an ce mu dan arewa daƙiƙai ne ana muna zagin kan murgan. Wallahi yawanci mu daga cikin arewa wallahi mu daƙiƙai ba sabon muke ba, wawaye ko. Allah sa da ka da manzon Allah Buhari.